da dama sanarwa ta gabata cewar yau bakuncin excellency engineer Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Ya excellency baka da wannan lokaci. Kamar yadda kake gani excellency akai kafin labarai akalla guda 7 dukkaninsu kuma bayan kai tsaye a rediyo suna gabatarwa shafukan su na sada zumunta kuma muna taya ka murna nasarar da Allah ya bayar a wannan lokaci sannan kuma a madadin haka dukkaninsu muna maka albashir cewar kowanne ya zo akan zero budget don ya taya ka murna ba wanda aka ba kowa naira 1 a cikin nan kowa dan Allah dan annabi ya zo ya taya ka murna. Excellency barka da wannan lokaci. Kai tsaye excellency yau ubangiji mai sarki ya cika wannan buri da kake ta fata Allah ya kawo Kano, Allah ya kawo ta. Ya kake ji? Godewa jama'a da jihar Kano da ma na Najeriya da baki ɗaya har da ma ɗan uwanmu masoya yan Kwankwasiya da suka zo daga ƙasashe daban-daban a wannan duniya tamu musamman waɗanda suka zo daga nan a ƙasashen Afirka. Muna gode musu kuma muna daɗa godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama ta ganin wannan rana wanda yanzu saura 'yan mintuna awa ɗaya da kusan dai ƙasa da awa biyu sai yarda Allah mu shiga 29 da watan 5 shekara 2020 ranar da cikin yarda Allah za a rantsar da wannan shugabanni namu a matsayin gwamna da mataimakin gwamna tare da ɗan awanni ya rage a abba gida
akwai ƙalubale da shi ne abin da za ku fara. Na farko ana ganin cewa kamar abban nan da aka zaɓa a matsayin gwamna, kamar wasu ma suna baza suna cewa kwalkwata kawai ba tana da kuɗi ne da za su dinga biya su. To amma me kake so ka tabbatar dangane da wannan abin da suke ta tunani a kai? To, ina zaton yawancin da mutane da suke faɗan wannan ina da tsawon abban a matsayin kwamishina na wannan abubuwa ne wanda duk tare aka yi da su, sun san inda aka tsaya, sun san inda za a tashi, kuma sun san inda mutanen da suka zo suka yi shirme har mutanen Kano suka yi fatali da su, wanda na tabbata duk inda suke a halin yanzu duk kuɗin da suka ɗiba na al'umma, duka abubuwan da suka yi na rashin mutunci a jihar Kano yau ɗin na tabbata dukkaninsu za su kwana da bakin ciki, domin dai yadda suka nuna mutanen Kano ƙiyayya, to ko mutanen Kano sun nuna musu sun gane makiya ne su, wasu ɗauki mataki a kansu. Kuma mu muna godiya ga Allah da Allah ya bamu wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya, Allah ya bamu wannan jama'iyya ta mu ta NNPP, wanda watakila ba dan wannan tsari ba da jihar Kano za ta ci gaba da zama a cikin wannan masifa har zuwa wani lokaci.
mai girma sanata injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, kamar yadda kabar yi tambaya cewar akwai kalubale da ita wannan gwamnatin za ta tunkara musamman daga 12 wannan dare. Ana ganin cewar kwamitin da aka kafa na karɓar gwamnati na jami'ar NNPP ya binciko abubuwa daban-daban na cefanar da wasu daga cikin kadarorin gwamnati da kuma kyautar da wasu daga ciki, wanda mun ga yadda kwamitin ya dinga bibiyar irin waɗannan kadarori don tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za a dawo musu da irin waɗannan kadarori. Shin a ɓangaren wannan gwamnati a matsayinka na wanda kace za ka dinga ba da shawara, akwai wata shawara da kake gani za ka bai wa injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da irin waɗannan kadarori da kuke zargin cewar gwamnati mai tafiya ta ce fanar da su ko ta yi wakaciwa tashi da su? To, gaskiya Allah kaɗai ya san irin kayayyakin da aka ɗiba waɗanda gwamna direct da iyalinsa suka sayar a wannan jiha. Ina zaton yawan kayan sun fi gemunka yawa da sajanka gaba ɗayan ka tara su. Wannan abin takaici ne, kullum sai ka ji labaru iri-iri, kullum kwanan duniya, ko yau ɗin sai da aka mana labaru cewa suna nan an shiga wannan ofis an kwashe kayayyaki, an shiga wancan gida an kwashe kayayyaki ko ana ta rusa shi, ofisoshin miliyan ɗarurruka an sayarwa da 'yan gata miliyan 7 miliyan 6, makarantun da muke da su irin jami'an nan da muke yi ta nan ta daula wacce take bangare ne na Kano University of Science and Technology ta Wudil, inda ake koya wa yaranmu abubuwa wanda muka kawo kwasa-kwasai na musamman irin su steward nan masu ba da abinci a gidaje da ba da abinci a hotel da sauran wurare, da masu gadina da masu gyara ɗakuna a hotel da sauran wurare, certificate diploma da digiri iri-iri da aka zo ake a wannan guri. Yanzu suna nan 'yan gata sun sayar sun ba kansu, suna nan suna gini dare da rana. Duk da gwamna ya ba da shawara ofishin gwamna cewa ga Allah wa'anda suke irin wannan su saurara, ba ka san kuɗin banza, in dai kuɗi ne wannan ke ba na guminka ba ka samu, Allah kake yi ka zubar da shi. Irin wannan ne Bahaushe yake cewa ban ruwan albasa ake cewa a ɗebo shi a ƙasa a zuba shi a ƙasa, sun samu kuɗin banza sun sai da kayan jama'a suna ta yin abubuwa. Kayayyaki da aka sayar ga su nan ko ina waɗanda suke abin takaici abin tausayi. Na ƙarshen nan shine da ake bamu labari, babban janareton mu na Aminu Kano, Murtala Muhammad Hospital, an tafi an je Nasara ne ko an je an yi gwanjon sa, shi ma kuma sa kun ji labari. Abin mamaki, abin kamar almara, kamar mu da gaske. Akwai littattafai da na so tun lokacin mu, tirela 2 ne aka je wanda ma suka ɗiba kenan, wanda aka gani sun bi sun tsarge shi sun sayarwa da mutane masu yin gidan maganin sauro da shi, wanda ma suka yi masa magana yanzu sun bugo suna cewa su ai ba su sani ba, tun daga ofishin aka je aka tsarge littattafai, saboda haka su sun yi sun tarar da su ne ba a matsayin waɗansu littattafai